أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودورنا لهراب الدهر نبنيها أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساكيها فكم مدائن في الآفاك قد بنيت أمست خرابا وأفنى الموت أهليها بني بدركون لامي بدركيمون يا رب تون الجنرال تون لوكا تين دايوان ما مغنا هذه إنزين مغنا لنا كون لوكا تين ناسيني كون لوكا تين مغنا لنا ناسي يندا مكدو كي الدنيا especially muna so muy gini muna so muy kaza muna so muy kaza ne she ce kuma ba haka nan ba wai zukiyar mutum yana kuka kan hanya ya zai gina gida zai selor kama zukiyar nan mutum da kanshi zukiyar shin nan ya san kaman ka samu peace of mind din cikin duniyar ga shine ka bar duk abin da ke cikin duniyar ka bi Allah wai ba wani dakin da mutum bayan mutuwan ka zaka je ka zauna she dai dakin da kake duniya ka gina ma kanka to nan ga she wani hadisi ya tashi inda annabi sallallahu alaihi wasallam yace kuma idza mata ibnu adam yanqata amaluhu illa min thalathin as-sadaqatu al-jariya aw 'ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu Naam yace awwalun salihun yad'u lahu wai mutum jama'a kuna ji na ku wai mutum in ka mutu ayyukanka duka ya cut kana cikin kabari baka samun lada ko baka samun she dai kai wasu ababe guda uku shine in kai su cikin duniya nan assalamu in kai su cikin duniya nan ga bayan mutuwanka ana zana ma abin ga lada she ce kuma sadakatul jariya na ka ci sadakatul jariya ku ga hidiman da manyan masallacin gado shi yake kiran shi sadakatul jariya bayan mutuwan su ana gudanar masallacin ana ba zana musu lada ko wanda ya cire kudi yayi mai ya gina rijiya ko ya dasa bishiya wai san bishiya itace itace ya dasa bishiya ko kalak Allah wala zai muna wazi haka yi muna addu'a di na bangaren so mu kawo demonstration wa alaikum salam da mu sharo wa ni ma wa sati wallahi za mu sharo wa nake ni wannan na gaban ka abu salalo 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 kuma shi fure na salalo ya kana mu salalo ma ci kuma akwai akwai salalo ne mu ko zai zama calala ya calala ya yanzu kun fara saka suna ma shi ba abinda ba ku yi mahalin ba Let's go. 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 Let's go
wala na ba ubi pa ana ba ga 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 No, right away, you don't get dog in it. No, what's it? I'm going to go to the stadium. I'm going to go to the stadium.